Wani attajiri yana ba da labarin wani abu da ya taɓa faru da shi wani lokaci a baya. Ya ce, wata rana da daddare, kamar yadda na saba, na dawo daga kamfanina na shiga cikin gida na ci abincin dare tare da matata da ‘ya'yana. Muka yi wasa kaɗan da ‘ya'yana, sannan muka kwanta barci. A al'adata, ba na dadewa a kwance, barci yake ɗaukata da wuri. Amma abin mamakin da ya faru a wannan dare shi ne na kasa yin barci kamar yadda na saba. Ƙwaƙwalwata ta cika da tarin tunani, barci ya ƙi zuwa gare ni. Sai na ce a raina, bari in ɗan yi wasa kaɗan da wayata. Na buga wasa na ɗan wani lokaci, sai na ji wani sabon ɓacin rai da rashin nishaɗi, kuma na ji wani abu ya tokare mun a ƙirjina. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ba tare da na san ta wacce hanya ba, sai wata dabara ta faɗo mun a rai. Na ce, zan canza lambar wayata ta ƙarshe, in kira lamba, mu dan yi hira kaɗan, wataƙila hakan zai kawar mun da damuwa. Sai na goge lambar ƙarshe na saka 0. Wayar ta yi ƙara, amma babu wanda ya ɗauka. Sai na sake goge 0 na saka lamba 1. Ta yi ƙara na ɗan wani lokaci, sai wata mace ta ɗauka tana kuka. Nan da nan na kashe kira, amma sai zuciyata ta cika da sake-sake. Ina son na san me yasa take kuka a irin wannan lokaci cikin dare. Na ce wa kaina, bari in nemi labarin abin da ya janyo haka. Na sake kira, a wannan karo, sai ta amsa wayar da sauri, ta ce, ina roƙonka don Allah, kada ka kashe wannan kira, ina matuƙar buƙatar taimako. Kukan da take sai ya ƙaru a wannan karo. An yi sa'a, tana zaune ne a cikin garin da nake zaune. Na ce mata, me ke faruwa ‘yar'uwa? Ta yaya zan iya taimaka miki? Tana magana tana kuka. Ina zaune a kusa da filin tashin jirgin sama. Shin ka san wurin? Na ce, na san wurin. Yana da nisan kusan tafiya kilomita 2 daga wajen da nake. Ta ce, ina roƙonka dan uwa, da ka zo ka cece rayuwar dana, yana gab da mutuwa. Na ce mata, to, ki bani adireshin gidanki, zan zo yanzu. Ta bani adireshin, na tashi matata, muka hau mota muka tafi. Cikin mintuna 5 muka isa gidanta, muka buga ƙofa ta buɗe, ni da matata muka shiga. Muka ɗauki yaron da ke rashin lafiya muka kai shi asibiti. Yaron ko kaɗan baya motsuwa, har na fara yin zato ya riga ya rasu. Bayan ɗan lokuta kaɗan, sai muka isa asibiti. Likitoci suka duba shi, suka ce yana fama da malariya mai tsanani, wanda hakan ya sa har ya shiga cikin yanayin doguwar suma. Na tambayi likita, zai warke kuwa? Ya ce zai warke, amma yaron yana buƙatar kulawa sosai, kuma yana fama da rashin isasshen abinci. Sai suka kai shi ɗakin kulawa ta musamman domin a ci gaba da duba shi. Na fita waje, na sayi abinci, na ba wa mata. Ta kalle ni ta ce, Allah ya kare ka daga sharrin mai sharri, ya faranta maka ranka, ya sa dukkan kwanakin rayuwarka su kasance cikin farin ciki kai da iyalinka. Na ce mata, wannan ba komai ba ne, aikina ne, amma ki bani labarinki. Ta ce, mijina ya rasu watanni 2 da suka wuce, ya bar mini wannan yaro Mariya. Ni kaɗai nake kula da shi, ya kwanta rashin lafiya tun kwanaki 3 baya, ba ni da halin da zan iya yi masa magani. Yau cutar ta tsanana, ban san abin da zan yi ba, kuma gashi ban san kowa a wannan garin nan ba. Da naga cutar ta tsanana, sai na yi alwala don na yi sallah, na roki Allah ya taimake ni. Sai na kasaita na ce, me kika faɗa a cikin sujjadarki? Ta ce, ya Ubangijina, ina roƙonka da ka taimake ni, ko daga sama ko daga ƙasa. Daga sama ka warki dana, ko daga ƙasa ka aiko mini da wanda zai taimake ni. Na jira na dan wani lokaci, na duba dana, na same shi baya ko motsuwa. Na yi kuka, sai na koma sujjada nan da nan, ina addu'a da murya mai ƙarfi. Ya Ubangijina, dana zai mutu, idan har baka taimake ni ba, wa zai taimake ni? Nan take wayata ta yi ƙara.
Na ɗauka na ce hello, sai aka kashe kira. Na ajiye wayar kusa da kaina a inda nake sujjada. Daga nan sai ka sake kira, muka yi magana na roke ka taimako. Attajiri ya ce yayin da yake cikin tsananin tausayinta, yana so ya boye hawayen da ke ƙoƙarin zubo masa, ya ce, na ce mata, wallahi ‘yar uwa, addu'arki ce ta hana ni jin daɗin barci, ta zagalti tunanina, kuma ita ce ta sa na kira ki ta wannan hanya da mutum ba zai taɓa tunani ba. Addu'arki ce ta hana idanuna barci har sai da Allah ya aiko min gare ki. Ya ƙara da cewa, ni da matata mun zauna tare da ita har sai da data ya farfaɗo ya samu lafiya. Na biya duk kudaden jinyar, na sayo mata duk abin da take bukata kamar su abinci da sauransu. Gantar gidanta tana dab da rusewa, sai na sake gina mata sabo. Na umarci matata da dukkan iyalina su rinka ziyartar ta su duba halin da take ciki a kowace rana.